Barkanku da kasancewa da mu a daidai wannan lokacin. Yau ma na kawo muku wannan application mai matuƙar muhimmanci a gare ku, wanda za ku yi amfani da shi wajen editing ko bidiyo ko duk irin editing ɗin da kake buƙata za ka yi da wannan application. You are called video na wannan application ɗin. Don haka ku biyo mu cikin wannan bidiyo namu mai tarin albarka 'yan uwa. Fuskata na shiga cikin application ɗina, zan yi select your code video. Na shiga ɗan plus ɗin nan kana gani, sai ka je kamar new project ɗin misali inda za ka ɗauko sabon abin da za ka yi aiki a kansa misali. Gashi nan select wani bidiyo gashi nan. To yanzu misali ina so kaga sai ka danna wannan kifiyar kai gaba. To kaga ya sako cikin wannan application ɗin. Yanzu ina so in cire kamar wannan gargaɗin da aka rubuta misali. Za ka gani zan yi dragging ɗinsa dan jahi kamar ƙasa haka an ja shi sai in click ga wani ɗan abu na Islamic. Kaga misali yanzu gashi na yi highlighting ɗin iya gudu. To zan yi deleting ɗinsa. Kaga na yi deleting na cire wannan abu. To yanzu misali bari in ja ka gani. Ina so zan cire iya waƙar da take cikin wannan bidiyon ne, sauran kuma duk ba su da iya wannan waƙar nake so in cire in yi amfani da ita. Kana gani yanzu misali. Na yi code ɗinsa ba za ku ga yanzu ne saving ɗinsa ga wani saving. Ka gani za ka yi ganin low quality misali za ka rage mar power ko ka ƙara masa. Kaga kamar haka ga su nan dai. Ina shiga low saboda in sami ƙarshe yanzu misali ai gashi yanzu sai ne saving. Kaga yanzu dai a takaice gashi nan yana saving nan sama. To yanzu misali ga nan dai kaga dai yana yin saving ko. To yanzu misali bara mu je mu cikin yanzu zuwa kaddara ya gama yin saving, bara mu shiga cikin bidiyo mu kalle shi kamar haka. Misali bara in shiga cikin player ɗina. Yanzu misali kaga na shiga gashi na code video. To kaga yanzu misali ka gan shi iya shi na cire kenan a cikin waƙar, a cikin fim ɗin kai. To kaga wannan application 'yan uwa zai taimakawa masu yi comedy da sauransu wajen ɗaukar abin da mutum yake buƙata. Taimaka maka matuƙa wajen ba. Kada wannan ne farkon zuwan ka daure ka mana subscribe a wannan channel tamu mai tarin albarka. Ka daure ku murgina mu da Allah 'yan uwa.